Assalamu alaikum masu sauraro ko in ce masu kallo da saurari a wannan lokaci. Kamar yadda aka sani sunana Ibrahim Garba Wala, wadda kuka sani da sunan IG Wala. A daidai wannan lokaci na saba idan zan fito na yi jawabi irin wannan ko in yi live video na kan sanar cewa zan yi, amma wannan wani abu ne da ya ja hankali na cikin gaggawa na ga cewa ni ma bari in cikin gaggawa in na yi tsokaci akan abin da na gani. Muna tsakiyar jimamin abin da ya faru a jihohin ko yake faruwa na rashin tsaro a jihohin Zamfara, Katsina da sauran makwabtan jihohi. Gaskiya wayannan abubuwa da suke faruwa kusan muna cikin wani hali zan ce a gaskiya zan yi tsokaci ne saboda na ga wani sanarwa da gwamnan jihar Zamfara wato mai girma gwamna wadda kusan in ce mutum ne da gaskiya muna kyautata zato sosai a kan shi, amma sai nake ganin wani rikon sakainan kashi da ke tafe da harkar tsaro a jihar Zamfara. Na san cewa masu bibiyan shi gwamna ko kuma wanda suke tare da shi ba za su ji daɗin wannan kalma da na faɗi ba. Na yi wannan kalmar na san me nake faɗa, me nake ƙoƙarin na ce. Maganan fitowa da jawabi da ya yi na cewa yanzu ya gama tattauna ko kuma sun kwashe awanni suna tattauna akan harkar tsaro a jiha, wato a ƙarshe sun fito da yadda za su ƙirƙiro wata rundunar kare garuruwa wadda suke ce da shi Community Protection Group GAD, wato CPG. Your Excellency, da Allah mai magana tsakani da Allah, yaushe za ka tsaya ka ce wasu 'yan Najeriya ne waɗanda ba makamai za ka ba su ba, wadda makamansu zai zo daidai da makaman da waɗannan mutane ke da shi, don dai su tsaya su kare gari idan waɗannan sun shigo. Wani irin makamai ne waɗannan suke? An sha irin wannan kurakurai a baya, kamata wannan ya zama darasi gare mu. A lokacin da Boko Haram suka addabi jihar Borno da Yobe, an yi irin wannan kurakurai, an yi rashi sosai. Civilian JTF an yi rashi da dama saboda rashin makamai. Your Excellency, duniya ta san halin da kake ciki. Kai tsaye ka fito ka yi magana da shugaban ƙasa, ka cire duk wata bambanci na siyasa, ka tinkari waɗannan ministoci guda biyu na tsaro, in ma su ba su tinkare ka ba, ka nemi haɗin kan mutanen nan a san me ya kamata a yi. Wannan tsarin da kake so ka ɗauko, za a ɗauki 'yan talakawa ne, ba za a ba su isassun makamai ba, saboda ban sani ba kana da ikon ka ɗauki kuɗin talakawa ka sayi makamai ka ba rundunar nan da za su tsare al'umma. Za ku zo ku fara cewa constitution ya hana ku yi kaza, a'a ba ku da kaza, ba ku da isassun kayan aiki ko kuma ba ku da isassun, a zo waɗannan su zo su afkawa waɗannan mutane da aka ɗauka. Your Excellency, wannan fitowa da kai na wannan tafiya ba inda zai kai. Da kai da gwamnati ku aje bambanci ta siyasa, kada ku yi siyasa da rayukan mutane. Shi kansa minista wadda yake daga jihar ka, tsohon gwamnati, shi kansa shi ma kamata ya cire duk wani bambanci na siyasa. Ku tsaya ku haɗa kai don Allah ku kwaci mutane. Wannan halin da ake ciki an wuce maganar cewa saboda bambancin siyasa, a'a yadda kuke ba kwa ga maciji tsakaninku, shi kenan za ku je kai kaje za ka ɗauko wai 'yan banga su zo su kare kowane community. Waɗannan mutanen wani irin makamai ne? Mutanen da suka yi harbo jirgi ko ba harbo jirgi ba ne suka yi? Mutanen da suke da makamai wadda gashi nan suna nuna ko ina ana gani a social media da videos, wai a ce wai za ku zo ku ƙirƙiro saboda ba za ku iya zama da kai da mataule teburi ɗaya ba? Ba za ku dubi muhimmanci ko kuma ce ku ba muhimmanci rayuwar mutane da irin takaici da mutane ke ciki, wadda yake duk tattalin arziki yau Zamfara na cikin jihohin da suke fama ba don komai ba rashin tsaro ne yana ɗaya daga cikin matsalar da ake da shi. Sannan
your excellency ka fito ka ce wa duniya wai protection community protection guard ne za su iya tare wa'annan 'yan ta'adda da suke ɗauke da makamai wadda babu abin nan babu irinsu. Yaushe sojoji suka iya ma karasawa lafiya da wa'annan mutane bare kuma mutane na anguwa? Dan Allah, your excellency, ina tunanin ya kamata masu baka shawara da kai kanka ku sani cewa al'umma arewa suna kallon ku. Kun ɗauka siyasa ta fi muhimmanci akan rayuwar mutane. Yaushe za a tsaya saboda bambanci tsakaninka da shi tsohon gwamna Matawalle ba za ku iya zama tare, ko kuma 'yan gari gaba ɗaya yanzu a rasa 'yan jihar Zamfara, ko kuma 'yan arewa gaba ɗaya, ko kuma manya ta ɓangaren siyasa, ko manya ta ɓangaren addini, ko manya ta wani ɓangare, a ce ku haɗa kai. Allah ya sa jihar ku an ba ku minista na tsaro, kuna da matsalar tsaro, shikenan sai a ce ba abin nan. Shi babban minista kuma fa shi ma ɗan arewa ne, duk ya san halin da ake ciki, shi ma ba za a yi tunkarar shi ba. Idan wataƙila akwai bambancin siyasa da shugaban ƙasa, doka ya hana ka tunkari shugaban ƙasa, a san me za a yi? Ba za ku haɗa kai ku duka gwamnoni na Northwest ku san me ya kamata ku yi ba? Ku ja daga da mutanen nan, ku haɗo da ƙasashe irin ɓangaren Nijar, ku gaya za a warware nan matsala? Dan Allah, shi kenan wai a zo a ce za a yi forming wai community guard? Let's be honest to ourselves. Wannan abubuwa da kuke, ku ne shugabanni a yau, Allah ya ba ku shugabanci, ku daina ɗaukan rayuwar mutane kuna wasa da shi. Bai dace ba, because wannan daidai yake da wasa da rayuwar mutane. Bayan wadda ake sacewa ake kashewa, sannan kuma yanzu za a zo a fito da wasu 'yan banga. Ai an yi wannan a jihar Zamfara din. 'Yan banga nawa aka kashe? Su wa'annan bandits din, 'yan banga nawa suka kashe muku? Haba, yaushe za a tsaya irin wannan? A gaskiya ni na kushe wannan shiri da kai, kuma ina kira ga al'umma su yi Allah wade da wannan shiri da kai. Kai haƙuri, watakila ina kalamai masu zafi, ni ban iya lallashin wani in je ina cewa wai shugaba, dukan mu nan shugabanni ne a bangarorin da muke, amma kai kana ji shugaba na jiha, ka tsaya kai abin da ya kamata, kai shakkan kowa, ka nemi Matawalle, in ya ki zuwa duniya ta shaida. Ha, yaushe za ku tsaya ku biyu wai kuna faɗa shikenan sai jiya ya wahala? Dan me? Wannan maganar tsaro ya wuce wasa. Inda magana ne irin abin da aka gani a Kaduna, maganar su Shehu Sani misali da gwamna Ayi Rufai, wannan wani abu ne mai sauki, duk da dai ba daɗi. Amma magana da za a ce yau maganar tsaro wai a ce shi kenan an bar da kai da Matawalle ba za ku zauna ba, kai ba za ka je bangaren APC misali ba, ka je ka nemi abin da ya kamata ba. In ba su baka ba, constitution ya baka dama a baka attention. Dole ne kuma in ka haɗa kai da sauran jihohi da kuke da matsala, kuke da makwabtaka, wannan abu kuna iya shawo kansa. Ni gaskiya ina kira ga 'yan jaridu, ina kira ga gidajen jaridu kowane iri da masu faɗa a ƙungiyoyi, wannan abin da yake faruwa a Zamfara dole a sa baki. Kada a bari siyasa ya hana mutane aiki, ya hana gwamna aiki. Kada a bari shi minista wanda yake ɗan Zamfara ne, shi ma ya gaza ba da guduma wa jiharsa, wa makwabtar jihohi da kuma ma arewa da kuma Najeriya. Dan Allah mu aje siyasa a gefe, in lokacin aiki ya zo a yi aiki. Irin wannan tunani gaskiya an wuce wannan karnin, an wuce wannan lokaci. Barnan da ake a jihar Katsina da Zamfara da Kebbi da Niger da ma inda ban ambato ba ya wuce misali. da Allah, yaushe za mu tsaya muna wannan? Shikenan arewa kullum kawai sai a ga wasu abubuwa an fito ana ta abin nan. To ni dai ayi hakuri, masu saurare ko masu kallo ko hakuri, na dauka da zafi saboda abin da ciwo. Yau a ce an shiga nan, gobe a ce an shiga nan, shikenan mun zauna kai muna ta jinjina muku. Da me ake jinjina muku? Da Allah, shi gwamna Matawalle da kai da tsohon gwamna nake so ce minista kenan, da kai da kake zaune kan kujera gwamnan Zamfara, dan Allah a cire son zuciya, a cire irin wannan tunani na siyasa. Dan Allah ku ceci al'ummar jihar Zamfara. Dan Allah, an sani akwai bangarori na jihar nan da watakila ba mu bai iya shiga wannan wuri, amma kun zauna kuna neman kawai saboda siyasa ku ce ba abin nan. Gaskiya ni na wannan bidiyon ba don komai saboda na ga cewa in na ce zan yi rubutu ma ba abin da zai ce, amma wannan bidiyon na san za a ɗauka a miƙa ma a ce ga wani nan yana babatu. Wallahi na yi ba ko ma menene a ce, amma dai wannan, if you have conscience, it will prick your conscience. You should know what you're supposed to do. We shouldn't just sit down and allow people to be playing politics with other people's life saboda ba mu magana kawai an mai da arewa yanzu kaman karnuka ko menene. No, it's a no. We said no. Just be serious. Ka san me ya kamata ka yi da Allah. Thank you viewers. Thank you everybody.
Thank you. I don't mean anything. I don't mean disrespect to anybody, but this is how I think I should address this issue. Thank you. Bye-bye.